أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine episode na 11. Za mu tashi cikin suratul Qadr da ikon Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. wannan suratul Qadr, ga abubuwan da muka iya zaƙulowa wanda ‘yan uwa suke yawan kuskure a kai shine akwai aya ta farko, inna anzalnahu fi lailatul qadr. fi lailatul qadr, lailati a wajen ‘yan uwa ba sa bambanta lailati lailatu lailatu da wajen ana yawan ruɗa wa'innan wasulolin. To in dai kace inna anzalnahu fi, zaka ce lailati til qadr, lailatil qadr, til qadr. Ba za ka ce lailatul qadr. Wasu za su ce inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatu maimakon lailatil qadr, kasra ne a wajen ‘yan uwa. Sai aya ta biyu, wama adraka ma lailatul qadr. A daidai nan wajen shi kuma lailatu shine daidai, lailatu can lailati nan kuma lailatu. wama adraka ma lailatul qadr. In ka ce wama adra, to lailatu da ka ce ɗan uwa. Sai aya ta uku, lailatul qadri khairun min 1000 shahr. Daidai nan za ka ce lailatu ne shi ma, lailatul qadri, lailatul qadri. Kaga aya ta farko shi ita ce kawai lailati a nan. To ga shi har yanzu muna aya ta uku, lailatu, aya ta biyu lailatu, aya ta uku lailatu. A ƙarƙashin wannan aya ta uku, a daidai wajen 1000 shahr, da aka ji wasu masu kuskure daidai wajen 1000 shahr, shahr ɗin nan wasu za su ce shahar, shahar. Maimakon wannan ha'un ta zamanto sakina, sai ta zamanto maftuha, shahar. 1000 shahar, shahar maimakon shahr, shahr, shahr. Ɗaurewa da a yi sukun ne a kan shi, 1000 shahr, shahr, shahr.
ba shahar ba. In ka ce shahar ka yi fataha wa wato ha'un. Sai aya ta biyar kenan, aya ta ƙarshe. Salamun hiya hatta matla'il fajr. A daidai nan wajen wato shi ma matsalan wasali ne, sai ka ji an ce salamin, salamin hiya hatta matla'il fajr. Salamun hiya hatta matla'il fajr, sai ka ji an ce salamin, salamin. Sai kuma ta biyu a cikin ayan ita ma guda biyu ne, hatta matla'il fajr, sai ka ji an ce hatta matla'il fajr, hatta matla'il fajr. Nan ma akwai dai wani ruwaya, amma kuma a wannan ruwayatu Hafs ba daidai, kuskure ne in ka ce hatta matla'il fajr, in ka ce wannan kuskure ne. Daidai wannan waje aya wannan guda biyu salamun ba salamin ba, sai wajen matla'il fajr ba li'il fajr ba, shine daidai in kana karanta wato Hafsu. Kuma wani ruwaya ne to wannan daban, to shine shi zai iya samu, zai iya canzawa saboda ruwaya, kuma ba a gauraya ruwaya. Ka ɗauko wata ruwaya kana karanta wata ruwaya, sai ka zo kana cikin yi kawai sai ka cakuɗa, ka yi wannan ruwaya a cikin wancan ayan, wancan ayan ka yi wani ruwaya, kamar yadda bayani ya gabata. Yawwa, da fatan za ka yi tarayya da ni wajen gyara wannan kuskure. Shine salamun hiya hatta matla'il fajr, fajr. Na'am. Da fatan ɗan uwa zai tarayya da ni wajen gyara wannan kuskure, don dacewa da lada da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba wa masu karanta Alƙur'ani yayin tilawa, kowane harafi ɗaya lada 10. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.